danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Daure ki daina kuka amar sai ɗakin mijinki yau za mu kai ki daina zub da kwallar idanki ina ta bata kyan kwalliyarki murmushi ne zai fi kyau gare ki na san da shakuwa gami da sabo gidan ku tilas ya zama yau za ki bar shi gidan mijinki kunki ba kamar shi da ganin ki sai ya bada toshi yayi neman aure aka bashi kin yarda kin amince dan yayi daidai da ra'ayin ko cikin dubu shi zaki nuna muhalli ɗaya yanzu za ku zauna da gaskiya ake zaman amana sirrukan junan ku kar ku tona ina da shawara da zalaba ku in ku kai rike hakuri to za ku kwashe riba mai yakin aido da leshi mai hannu da kunshi ya mai jiki da kamshi gidan ki gagi lashi bikin ki ba kamar shi dan an kawata shi kamar ya sai ki tashi wanki yayi nuni zo gaba gare ni ku kara min yakini bana ku yi nuni kun wuce wa raini kamar ki gunsa babu kima kamar sa babu haɗin ku babu aibu ba ku kama